Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na bakonmu na mako. Bakonmu na mako a yau mun yi katari da wani masoyin wani mawaki wato Sani Ahmad, inda shi saboda tsabar soyayya ma yanzu sunansa ma ya juye, in dai ba ce mai aka yi Sani Ahmad dan baiwa ba ma za a san shi ba. Shin malam za mu so mu ji sunanka? Da farko dai sunana Khalid, amma fi kirana da Kedi. Sani Ahmed kuma da kake magana, saboda irin san da nake wa Sani Ahmed dan baiwa mai waka, shine har riga ma na hada an rubuta Sani Ahmed dan baiwa, shi sama mutane suke ce min Sani Ahmed dan baiwa. To za mu so mu ji mai yasa kake son wannan sunan, kuma me yasa kake son mawakin nan? Ka san komai ba a yin soyayya dole sai da dalili. Komai ba a yin soyayya sai da dalili. Abubuwa da yasa nake son Sani Ahmed dan baiwa ko kuma ce mai gidana, don ba na ce mai Sani Ahmed dan baiwa sai na ce mai gidana. Saboda komai na shi ina son dauki salon shi da yanayin kalaman shi, dan yanayin kalaman da yake yi gaskiya ba kowane mawaki ne zai iya ba. Ka ji dalilin da yasa. Shin Sani Ahmad nan shararren mawakin nan wai ya ma san da kai kana ma supportan nan, ko a'a bai sani ba? Gaskiya na ce ma ya san ni ne ma ƙarya, amma bai san ni ba. Ina fata kuma zai san nan ba da daɗewa ba. To muna fatan Allah ya haɗa ka da wannan masoyi naka. Amin amin. Shin to kai dan wanne gari ne, kuma dan wace unguwa ne kai, kuma kai wanne kabila ne? Gaskiya dai ni dan kabila Hausawa ne na, kuma garin Karfi nake. Idan mun haka da mutum bai san ni ba na ce mai Karfi, ce bai san Karfi ba zan ce mai Kura. In ya ce bai san Kura ba kawai da Kura ba sai in ce mai dan Kano ne. Ka ji dalilin da yasa. To masu sauraro, a daidai wannan lokaci za ku iya samun mu akan nambobi kamar haka 080 80 15 17 17, ko na ce 080 80 15 17 17. Idan har kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu, to dan Allah ku taimaka ku yi mana subscribing akan tashar mu ta Real A Idris TV, ko kuma ku yi following din mu a Facebook da Instagram da Twitter at Real A Idris. Muna godiya. Sako na farko yana cewa babban bako mu ne maka barka da zuwa, da fatan kana cikin koshin lafiya. Shin wanne abinci ka fi so a rayuwarka? Sako daga Sani Muhammad Yunusa. Abin da na fi so a abinci a cikin rayuwata ba komai bane, dan wake zan ce muku. Shi nake so, inda za a dade yana mai shi ni ba zan gaza da shi ba. Sako na gaba kuwa ya ce mu ne maka fatan alkhairi da fatan kana cikin koshin lafiya. Shin wai kai ma mawaki ne, ko kuma kai ba mawaki bane? Gaskiya ni ba mawaki bane na, amma dalilin Sani Ahmed yasa na fara waka. Dan ma ban taɓa yi wa wani waka ba sai dai Sani Ahmed. Sani Ahmed dan baiwa dan shine mai gidana, kuma haka shi na fara waka. To sako na gaba kuwa yana cewa assalam, mu ne maka fatan alkhairi da fatan ka zo lafiya, Allah mai da kai gida lafiya. Sako daga Garzali Yakubu. Sako na gaba kuwa yana cewa assalam babban bako, mu ne maka fatan alkhairi da fatan Allah mai da kai gida lafiya. Shin ina ne ofis ɗinka idan muna so maganka? Gaskiya ni duka mai ba ni da wani ofis, kawai sai da gurin sana'ata nan ne nake zaune ko da yaushe a nan nake sana'ata, ba wai haka kurin nake zama ba. Sako na gaba kuwa yana cewa assalam, dan Allah mawaki ka taimaka ka tura mana da nambar ka, ko ma samu ma damar ganin ka. Sako daga Zaliha Muhammad. Gaskiya to lamba kan ba zan ce zan hana lamba ba, amma ba yanzu ba, sai wani tarawa na gaba. To misali yanzu ba za ka iya ba mu ko da page na account ɗinka na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu, idan mutum yana so je gana da kai ganka ba? Gaskiya wannan to lamtun da lamba kuke bukata za ba ku lamba 091 ne 23 11 ne 70 75, aka lamba na yake, ko kuma ce ma 091 23 11 sannan ce ma 7 sannan ce ma 0 sannan sai ka ce ma 7 ce maka biyar, shine namba na wannan. Masha Allah. Sako na gaba ko yana cewa mu ne maka fata alkhairi da fatan kana cikin koshin lafiya. Shin idan aka kawo maka waƙar biki ko ta suna ko ta wani abin za ka yi? Gaskiya ni ba waka nake yi ba, kawai mai gidana ne waka shi kadai, don ba na yin waka, sai dai kawai bangaren barkwanci shi nake yi. Masha Allah, muna godiya.
sannan mu ne maka fatan alkhairi da fatan Allah ne da kai gida lafiya. Duka a daidai wannan lokaci anan zamu tsaya a cikin wannan shiri na baƙonmu na mako. Da fatan an ji daɗin wannan shiri, sai kuma wani satin da yardar Allah mai kwa mai komai. Na gode.